Mas'ala ta biyu, to yanayin farin cikin sun kasu da yawa. Na farko wani zai yi maulidinsa a zuciyarsa, to ka gani ya zama musulmi kenan shi ba. To in kai ka san kayi farin ciki, to me yana damun kanka? Ba batun ma ka dami kanka na cewa an ce maka kafiri da sauransu, ba kayi farin ciki ba, to kayi maulidi ka tafi shikenan. Amma duk lokacin da kaga abin nan ya dame ka, to baka yi farin cikin ba, wannan zahiri ne. To musulmi a ce masa in baka yi farin ciki da samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba sai yayi bakin ciki, kaga ai dama ba shi da niyyan yayi farin cikin, kuma ba shi da niyyan ya nuna mana farin cikin addini ne. To farin cikin ne yanayin su daban-daban ne. Za ka yi farin ciki da zuciyanka, ka yi maulidinka a cikin gidanka zuciyanka, ko kuma a cikin gidanka a cikin iyalanka, ko kuma ranar Monday ka yi azumi, ranar Litinin ka yi azumin, ko kuma a shekara din Rabiul Awwal ka yi maulidi. A gani ka ɗauki ɗaya dai a cikin, amma a cikin wa'annan maulidan gaba ɗaya babu ko ɗaya da kai. Mun yadda ka yi azumin ranar Litinin da sunan maulidi, domin ma'aike ce fihi wulittu, illar yin maulidin kenan. A gani fihi wulittu, a gani ai azumi ranar Litinin sabida maulidi, amma ba mu taba jin su suna maulidi ba mu taba jin su ba, kuma ba za ku taba ji ba. Sabida me? Sabida ba su so a ce musu suna maulidi. To kaga sunan maulidi ma'aiki ne yayi ta'arifin maulidi. To don haka in uwa ba za mu tsawaita bayani ba dai akan maulidi, insha Allah, tun da dai maulidin muka sa gaba, insha Allah za mu ci gaba da bayanai akan su, akan abubuwan da suka shafi maulidi. Allah ya sa mu dace. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.